Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Yawwa, ina jin ku lafiya? Yawwa, barka dai. Ina wuni? Lafiya? Ina gajiya. Lafiya lau. Madalla. Yawwa. Aje yana jin Hausa. Ni ma na dauka bishiya ce. Na war gaison Yarbawa. Yawwa. To, ina jin ku. Allah mara tambaya muke. To Allah ya sa na sani. Ka dai injin oil. oil inje Yawwa. murde Kare. makale lalace nan Shine kwatance ce. Kade ko? hade Kade oil. Kade. man mota na inji. Oh, kade engine oil. To yanzu na fahimce ku. Ku daga ina ne haka? Kwarni? To, tabbas duk faɗin Nijar bayan da aka samu injin oil na ba na cikin garin Yamai ba. Yanzu to saba bonse kwatance ya nune. Matanu karte. Kwatance. A inda injin oil kuke so, in ka shigo babban birnin Yamai, za ku je kan titin San Meter, daidai Equal Turkey. Akwai shagon Jibrin yana nan daidai inda ake sai da motoci. Ba ma iya injin oil kaɗai ba, yana sai da batira, man steering oil da sauransu. Ba abin da baka iya samu ba, har man birki da akwai a gurin shi. Sannan har masu tari ma in suna so can shagon Jibrin suke zuwa suke siya. Don ka gaida su gogo. To shikenan. Za mu ce. To a sauka lafiya? Za mu ce. Allah ya tsare. Me kuma kuke so? Kunyanka nake ji wallahi. Yawa. To me za a yanzu? Ko kudin ma bai kai. Ko kudin bai kai. Karte da leba. Ya ba mu. To ai ba sai kun hawo moto ba. Da kun kara gaba nan za ku same shi. To me kuma kuke so? Kudin kwatance. Kudin man oil din ma ba ku da shi kenan. Kudin injin oil din ma ba ku da shi kenan. Ba mu aljanu ne ba ganin mu. Da Ba ganin ku. To ni aka na ganku. Mun so hakan ne. Kai, kaga malam ku ce ku ban guri. Shikenan. Mun gode. Yawwa, to madalla. Mun fa gode. To sai an jima. Yawwa. Ku ce. Sweet. Kai. Lafiya? Ina wuni? Lafiya lau. Na kwana. Lafiya ya kunna kun shigo kuna san da kuma kun dauka za ku tafi. Na afwan. Daman kana ganin mu. Kamar ya to ni makawo ne ko me kun shigo kuna Kai boka ne. Ban gane boka ba. Kai tsubu ne. Na me? Ya kai ka gamu. Ya ba zan ga ku ba ni da ba makawo ba. Wallahi mun doka baka gani. Saboda ya zama tun fafiya na zama tsamiya. Okay, kuna ganin bana ganin ku? Eh? To suwaye mu. Suwaye ku? To ban ga muku suwaye ku. Ya biki tun fafiya. Rabbana atina fid dunya. Ya biki tsamiya. Na afwan. Letter passé moteur etaya kame. Kamar ya ban gane ba wannan wani yare ne haka? Motrase olere. Mai kare. Motor
tudur sirwa switch kwalaye taraye samfare tirde moyene switch tudurwa fase. Wannan wani yare ne haka? Faransai. A kai ƙarya ne. Fasara. Tsakani da Allah tunda kaga mu. Amma da mun bace ne. Ya zama tufafi ana zama tsaniya. To amma mun zo neman wannan injin wallin ne. Kare. Motar mu ne ta makale ne. Okay. A can Kwanni. Ta makale shine muka zo aka ce gaba ɗaya Niger sai mun zo Yamai a wannan shago. Za mu samu wannan ma. Muka tako a kafa ma muka zo. Tun da Kwanni har Yamai? Awo. Watan kuno a hanya? Tudurwa. Kamar ya tudurwa? Awa uku kenan. A jirgi ko me? To an mutar ruwa muka biyo muka yanke. To ko a mota sai an kwana ku kuma ku ce awa kun kaso ta ku karaso awa uku. Dama an ce wai sai an zo shagon nan ne za a samu shine muka jajirce saboda bukatar rai. Gaskiya dai ai in dai man kade ne ba inda za ku same shi sai Ecole Turki nan titin San Meter. Dama muna so mu samu ne. Yanzu mun samu. Mun gode. Sai an ji. Kai kamar ya ban gane ba. Ni in naje bani shi ake yi kyauta? Kaga abokin mota. Kai. Switch. To mu a can hoda man kuli ne ma ake ma. Me? A can garin. A mota. Kai na rantse da Allah kawai yana mun wani fa ba mahaukaci bane ko aje ma. Na rantse da Allah sai yana kira iko. Ba ana shuka kuli ba a nan garin. Gyada ake shuka. To kun shuka shi kun samu a banda. Me? Da ka cuce mu. Wannan ne man kuli? Man mota ne fa. To kuma ba kyauta ka samu ba? Ba hako shi kuke yi ba. Ba na Allah bane. Na Allah ne amma kuma da kuɗi ake sa ake siyowa. Kuma da kuɗi za a siya. Kayan Allah sai ka cuce mu. Kai kana biyan kuɗin numfashi ne. Ya kamata mu yaƙe shi ma. Ina lese wasen ka na numfashi. Kamar ya. Lasisi. Kai to wallahi tallahi sai yana kira muku duwan. Labte rone. Labte ware. Labbai kallahumma To jama'a, ina masu bukatar injin oil wato kade man injin mota. Maza ku garzaya kasar Nijar cikin babban birnin Yamai, Ecole Turki kan titin San Metri. Shagon Jibril yana sai da kayayyakin motoci irin su man birki, man steering mota, injin oil, kai da ma abubuwa da dama wanda ba ingo sunansu ba. Ga mai sayan ɗaiɗai ko kuma sari, ku garzaya.